ta shiga tsaka mai ruwa, wasu su haifiyawa, wasu an sun yi tawaye sun fita, wasu suna ciki irin yan takardu kan su ake so yan muhimmi yan jirgi ba, wanda amma ana su ba ga imamu Khomeini da wa Osama bin Laden da Malam Ibrahim Gombe. Akwai su aka rabu dole wasu aka tura su da irin su Malam Toro saboda su ne irin su Malam Kabiru Kano saboda su ba za su yi su je ba yan shi'an su irin su Malam Hassan Halifa irin su Malam Hamza irin su Maina da sauransu wanda su yan shi'a ne da waɗanda su suna bayyana wanda sai da suka je suka zama shi'a irin su Malam Ibrahim ina cikin wanda waɗannan darasa na dinga ba shi littattafai da kasatocin sai da malu wanda sun taimaka min sosai. Akwai littafin da na ba shi wanda masu Imam Hussein Foundation suka rubuta sunan shi a suke da alar turbatu Husseiniya, ya ce ya taimaka min sosai saboda ya daɗe yin ruwa a kan wanda su yana nan garin sabitar suna haka. Saboda haka mun san me muka gani da ɗan uwanmu, amma a lokacin ma a cikinsu akwai wanda ba shi a wani ba su yarda da shi'anci bai irin su Abdurrahman Yola, amma mafi yawan su bai shi'a suka zo wasu su ba su bai iran ba sun zama yin shi'a da ire-iren wannan. So mun sani ne muka yi tunanin tsarin ya zane yin shi'ancin rami ya zama na an rabe shi daga irin da abin da zai sa mai jidali da mahukunta, ya zama aƙida kamar kowace aƙida, ya zama ya ci gajiyar tsarin doka da oda irin na Najeriya da yadda duk ɗan Najeriya ya asirin da ya yi da shi. Yau sai zama na mabiya ya fi da za su yi amfani da wannan damar don su ɗaukaka haƙƙin Banu Umayya, amma kai mabiyin Ahlul ba za ka yi amfani da wannan ba. Ta lokacin da muka zo tare da raunin da ittijahi dukkan ɗan shi a Najeriya majoritinsu kusan kashi 90 bisa ɗari ɗan harka ne ɗan shi a Najeriya wanda aka sani majority, wanda ba yan harka ba tafiya suke ba san su. Lokacin da Malam Hamza ya bayyana ma duk da daga bayan ne ya faɗi cewa ya fita, amma a lokacin ba da ya fita ko an sani ba a sani ba, an san kawai mutane sun sa tafiyar shi ne takalidi, ya yi kira zuwa da takalidi. Don haka mu muka yadda muka ɗauki wannan bakin jinin, ba mu taɓa ɗoro ‘yan uwa hada kuma na cewa muna tare da mahukunta ba mu zo da tsari na faɗa da dokokin ƙasa ba. Mun taɓa ɓoyewa ne? Akwai lokacin da muka taɓa yin haka? Mun shigo ƙasar da lokacin ma Obasanjo an riga an koma da Muradiya, mun yi faɗa da gwamnatin Obasanjo ba ku taɓa yi ba. Bayan Obasanjo ‘yar ado ya zo, mun taɓa faɗa an taɓa yin wa'azin mana Sudan ‘yar ado ba ne ba. Jonathan da ya zo an ji muna sukan Jonathan ba ne ba. Duk a waɗannan matakan ba ne ba, kuma muna karfafa duk ƙuri'a ko ba mu ba. Sai da muka samar da ‘yan uwa akwai waɗanda suka yi da kwamishinoni a Bauchi, akwai wanda suka rike manyan mukamai har ɗan majalisar jiha an sami ‘yan shi'a, akwai wanda suka rike ciyamomi a wasu jihohi kuma ‘yan shi'a ne. Duk mun yi wannan aikin tun da muka shi ba mu taɓa kiran ‘yan shi'a Najeriya da su kawar cewa siyasa ba mu taɓa yi, tare da mun san wannan laifi ne babba a wajen wata ƙungiyar ta ‘yan shi'a, amma mun taɓa damuwa da musama mata? Mun taɓa? Lokacin da muka buɗe makarantar nan ta samu farin jini, ‘yan uwa ‘yan harka sun biyo da yawansu, ko ba ka bane a lokacin wannan na yadda yake cika a darasin akira. Amma daga ranar da muke faɗin matsaloli tsakanin abin da ya shafi hukuma da tsarin abubuwa da irin yadda muke gani a shiyance sai suka yi suka dinga salladewa. Mun taɓa damuwa da yawansu ba mu sha gaya muku cewa ko kowa zai wake muna mu gaya mai gaskiya saboda mu haka muka samu kan. Yaushe ne mutane gaba ɗaya suka zama tare da imama da ke
hujjoji ne la tasawwish anil haqqi bi qillati ansara kada zama ka samu wahasha a gangan